albishirin ku jama'a musamman ma abota sauraron dadadan shirye-shiryen gidan radio FM Gotel hukumar gidan radio FM Gotel ba wai ta manta da ku bane ga wani dama yanzu ta kawo musamman saboda jin dadin ku kuna iya downloading application na FM Gotel musamman idan wayanka ya kai 4.2 wato 4.2 sai ka shiga Play Store ka danna searching wato nema ka rubuta FM Gotel can za ka kalli ya bayyana zaga a rubuta maka install sai ka taba shi ka dan jira can zai ce maka open idan ka danna zai bude wato ya sauko akan wayoyinku FM Gotel naku ne saboda jin dadin ku